kallon mu sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da yau barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Asabar yau muna 17 ga watan Shawwal hijira fayan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447 wanda ya daidai da ranar 4 ga watan Afrilu miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026 ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne cikin dare mataimaki na biyu na shugaban majalisar tuntubar juna ta CCR Kanal Inusa Nomau ya jagoranci wata ziyara ta gani da ido a nan babban birnin Yamai tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya. Inusa ya gudanar da wannan ziyara ne a wurare daban-daban da al'umma ke zaman dirshin musamman ma wajen sa ido kan tsaron wannan kasa ta mu ta Niger da a halin yanzu a cikin wannan kasa ta mu ta Niger al'umma ke gangamin wayar da kai kan manufofi na gwamnatin wannan kasa ta mu ta Niger da ma kalubalantar dukkanin masu bakar aniya akan wannan kasa ta mu ta Niger. Wannan zaman na zuwa ne a lokacin da magabata na wannan kasa ta mu ta Niger a sahun gaban shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani ya kaddamar da gangamin wayar da kan al'umma kan wato tsaron kasa wato mobilisation general pour la défense de la patrie. Akan haka ne abokan aikin mu da ke tare da rakiyar wato Kanal Inusa Nomau suka jo mana karin bayani ta bakin wasu daga cikin waɗanda ya tarar suna gudanar da wannan aiki na alkhairi ga abin da suke cewa. Kaga duk abu mai mahimmanci kaga gabacinka ya zo wurinka ya zo abinda ka kanan gai ya kula da shi kenan kaga wanda ya kamata duka dan kasa kowa ya tashi da kanshi har kaga abu ne da ya shayi kowane dan kasa dan saboda dalilin taron gana mu kowa ya ji shi magabatan mu suka ba da umarni a huto a kama da fifi kowa ya huto ya ba da gudunmuwar shi dan saboda wa'anga masu jajayen kunne da suna bibiye da mu sau da kawa da dare da rana duka kenan ya kamata kowane dan kasa ya kama jikin shi haka wagga kokowa ba karamar kokowa ce ba abu ne da ya kamata kowa ya shahe shi kan wanga ta ya zama a ce shi civil ne soje tsaron kasa ya shahi kowa duka dan kasa saboda duk abin da za a yi cikin kasa in babu zaman laya babu kwanciyar hankali bai ci gaba da ya kamata kowa ya kama jikin shi abu ne da ya shahi mu duka muna yi ma ma'aikatan mu godiya muna yi musu godiya sosai 100% kuma duk abin da suka nema gare mu Allah ya sai inda kare mu ya kare. A ranar yau nan ne kungiyar ta 'yan jarida cewa da IGN suka gabatar da wani babban taro na kadamar da ayyuka ita wannan kungiya. Zaman taron da ya samu halartar magabata na wannan kasa ta mu ta Niger kan sha'anin sadarwa wanda aka samu halartar mashawarci na musamman kan harkar sadarwa na fadar shugaban kasa da kuma mashawarci na musamman na fadar firaminista da masu ruwa da take kan sha'anin sadarwa. Manema labarai sun tattaro a wannan zaure na Africa All da ke nan babban birnin Yamai domin halartar wannan babban taro na kungiyar 'yan jarida na wannan kasa ta mu ta Niger. A jawabin sa na lale marhabin zuwa ga mahalarta wannan taron shugaban ita wannan kungiyar ta 'yan jarida wato IGN Abdulaziz Ibrahim Sulai ya soma ne da isar da sahihiyar godiya zuwa ga dukkanin 'yan Nijar musamman ma manema labarai da ke kokarin ganin cewa sun kama ma manufofi na gwamnatin shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani da kuma kare martaba ta wannan kasa ta mu ta Nijar. Abdulaziz shugaban ita wannan kungiya ta IGN ya bayyana cewa muhimman batutuwan da suka shahi abubuwa guda biyu ne za a tattauna yayin wannan zaman taron da suka shahi na farko shirin nan na magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar na mobilisation general pour la défense de la patrie wato wayar da kan al'umma kan kowane dan kasa ya kasance jami'in tsaro domin shirin kota kwana kan wato manufofi da musamman bakar aniya na wato makiya na wannan kasa ta mu ta Niger da kuma abin da ya shahi yin tuni kan gudunmuwar da ita wannan kungiyar ta IGN ta bada zuwa ga gina wannan kasa ta mu ta Niger musamman a fannin sadarwa. Ita ma daga nata waje wakiliyar ministan sadarwa madam Sholani Safiyatu Ahmadu a jawabin ta gaban manema labarai ta soma ne da isar da sahihiyar godiya da sunan minista da sunanta kan wannan kokari da ita wannan kungiya take yi dare da rana wajen ganin cewa ta kama ma gwamnatin wannan kasa ta mu ta Niger kan wato fannin sadarwa. Ta jaddada cewa ba shakka gwamnati na kokarin ganin cewa an yi duk abin da ya kamata domin kalubalantar dukkanin labarai irin na kar da kanzan kureje da ma yadda 'yan jarida ke kokarin ganin cewa sun kare wannan kasa ta mu ta Niger a fannin sadarwa daga makiya da ke yada labarai irin na ƙarya na sharri ga wannan kasa ta mu ta Niger. Ta yi fatan wannan zaman taron za a bude shi lahiya kuma a kare shi lahiya tare da bayar da sakamako mai kyau kan makoma mai kyau zuwa ga manema labarai na wannan kasa ta mu ta Niger.
Idan mun shi a jihar Doso inda daga nasu waje al'umma na yankin dan kasari da ke cikin gundumar Dogon Dutse mazansu da mata ne suka fito domin karba kira magabata na bariki da ma na gargajiya domin gudanar da babban shirin gwano na lumana gami da taron gangami don yin tir da Allah wadda ya kan bakar aniya ta 'yan majalisar tarayyar turai cewa da ino european da ke da bakar aniya zuwa ga wannan kasa ta mu ta Niger. Al'ummar yankin dan kasari sun yi amfani da wannan dama domin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Niger akan shirin nan na gwamnatin shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani musamman ma na Demon Lady wanda wani shiri ne na wato zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Niger musamman ma tsofaffin jami'an tsaro da 'yan sa kai da ake da bukatar ganin cewa sun yi komai don ba da rayuwarsu domin kare martaba ta wannan kasa ta mu ta Niger. Abokan aikin mu na jihar Doso Omar Bube na dokar karin bayani a cikin wannan rahoto. Domin bayyana goyon bayansu ga faɗi ka tashi da magabatan ƙasarmu suke na sa ƙasarmu cikin sahu na ƙasashe masu bunƙasa da kuma tabbatar da ɗiyaucinta da ma nuna rishin amincewarsu ga wannan sanarwa ta majalisar ƙungiyar tarayyar turai shi yasa al'umma na barikin ɗan kasari da ke cikin gunduma Dogon Dutse sun ka tsara wannan jerin gwanon tare da taron gangami wanda a cikin shi bayan take na ƙasa da kuma take na ƙungiyar IOS da ma barka da zuwa na mai garin lalle wakilin mai martaba sarkin arewa da wakiliyar ƙungiyoyin mata da ma wakilin ƙungiyoyin matasa na ɗan kasiri kowanne ɗaya bayan ɗaya sun yi bayani tare da nuna goyon bayan su 100% zuwa ga magabata da kuma kawo tasu gudunmuwa domin tabbatar da kwanciyar hankali da maɗiyauci na ƙasar tamu ta Nijar. Wakilin al'umma a ɗakin muhawara na sake harhaɗo da ƙasar tamu ta Nijar cewa da CCR da suna gunduma ta Dogon Dutse Ibrahim Idrisa ya kasance a can ga abin da ya ce sai mu saurare shi. Wannan kokowa da ake yi matasa su ake mashi. Gubernaman ya ɗauki resolution bisa don lady da ake so a sa matasa da duk gari kowa da kowa an ce kuma za a ɗauki tsohin soza da annan wanda suke retreat wanda ya kamata su zo su ba da horo paske sai an ba da horo kuma an ba da mutane kayan aiki kuma shine ya kamata ku nuna a lokacin da muke wannan ciki dole ne mu haɗa kai tsakanin an gari da soza paske guda ne kenan ya kamata a ce mun ba da kai 100%. Magatakarda na gunduma Dogon Dutse daga Arzika Muhammadu shi ma ya nuna farin cikin shi dangance da yadda al'umma sun ka hito dafifi domin halartar wannan taron gangamin da an kai. Wakilin kungiyoyin horar hula da ya kasance a can shi ma ya ɗau alkawali za su kawo iyatarsu gudunmuwa domin ƙasar ta ta Nijar ta dawoma cikin kwanciyar hankali. Magajin bariki na musamman na barikin ta ɗan kasari Lieutenant Hamza Zubairu ya nuna farin cikin shi kama haka. Mai mutane godiya ga wannan taro kamar da fifi kuka zo a nan kuka da wannan kiran namu kuma sai mu ce muku mun gode. Lalle shi ma'anar wannan kira shine na a haɗu a zama in tsaya matsayin ke ɗaya shine mobilization general kuma yan an je gida a ci gaba da jan hankalin mutane bisa ga zaman lahiya bisa ga jan hankali Allah ya ɗora ƙasa saman makiya sutu dai sojayen mu annan dare da rana suna cikin daji suna fama don mu samu a kwanta lahiya a tashi lahiya ubangiji Allah ya kama mu masu wannan aiki ubangiji Allah sa ƴan masu shiriwa ne Allah shirye da su in ko ba masu shiriwa bane Allah shi ya sanya zashe su Allah ya tona asirin su. An idasa wannan taron gangamin tare da gudunmawa wadda an ka hada kimanin jika 50 zuwa ga gidauniya ta ƙasa sannan domin a raya wannan ranar da an ka yi haduwar an idasa ta tare da karatun Kur'ani mai tsarki da kuma sallah da ma fatiha da an kai domin Allah mai kowa mai komi ya ci gaba da zabkar da ni'imar shi da albarka da ma kwanciyar hankali a cikin ilahirin ƙasashen ƙungiyar iOS. Idan mun shi a jihar Tawa inda gamayyar kungiyoyin ɗaliban makarantun boko na USN suka gudanar da wani babban shirin gwano na lumana tare da yantar da Allah waddai kan wato 'yan majalisu na majalisar tarayyar turai da ke da bakar aniya zuwa ga wannan kasa ta Nijar. Ɗaliban sun yi amfani da wannan dama domin yin kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta Nijar da su ba da haɗin kai domin cimma burin magabata na wannan kasa ta Nijar. A sahun gaba shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani akan shirin nan na mobilisation general pour la défense de la patrie. Akan haka ne abokan aikin mu na birnin Adar suka nemi ƙarin bayani ta bakin Mustapha Abdulaziz wanda shine shugaban dalibai da ke gudanar da karatu kan abin da ya shahi aikin hannu da fusaha ga abin da Abdulaziz ke cewa.
lalle abin da sakon kaga 'yan makaranta gabaki ɗaya kamo daga sakandare abin da shaye an saiman professional har jami'a shine yau kungiya gabaki ɗaya ta ESN reshen tawa structure guda uku musamman kungiya guda uku mun ka haɗa kanmu mun ka ga cewa ya kamata a ce mu ma mun kana mu gudunmawa cikin ga ta hayatari foundation surtout ke da yanzu kasan mu tana cikin abubuwa iri irin na jaraba na tashi hankali da sauransu yau matsayin mu na matasa matsayin mu na wanda suke nan ga karatu wasu sun kusa ida ya kamata a ce mun kata mu gudunmawa shi sai mun ka ga mahukumta na jiha gabaki dai mun ce musu ya kamata mu ma kanmu mu yi wannan babban taro na mu kwatanta mu abokanmu da duniya gabaki ɗaya musamman yan umu da cikin garin tawa na cewa maganan nan da aka nan mobilisation general na cewa mutane su zamana cikin kota kwana wannan gaskiya ne kuma mutane su kama jikinsu na cewa yau ƙasar ga ba wai dole sai jama'an tsaro ne za su yi mana tsaronta ba su ne za su yi mana tsaro ko da yaushe ba a'a mu ma kan matsayin mu na ƴan lakwal matsayin mu na masu sana'a hannu matsayin mu na waɗanda ma ko da zaman fara suke ya kamata a ce sun mun gane cewa ƙasar ga mu ne kamata a ce mun tashi tsaye mun kawo tamun gudunmawa fuske a zamana lahiya a kwan lahiya a taushe lahiya kuma duk wani matsaloli wanda shi tsaro a magance su a guda na farko kenan na biyu kuma mun kai hira da mahukumta sun ka nuna mana wanga abu ne mai kyau ya kamata a ce za a yi amfani da dama a haudu komite de vey kamar irin abin da ake ce ma wani bi irin komite kin da ake hawa da cikin wasu kasashe kuna gani ko kuma cikin wasu ƙauyuka waɗanda wannan komiti zai kumshi 'yan lakwalle gabaki ɗaya ko shi zan bangaren secondary ko an samu professional ko university wannan komite 'yan lakwalle waɗanda za su yi kokari su rika sa ido da gani shika da hita na kowa duk inda wani mugu ya shigo inda sun ka ganshi sun san wanda za su gaya ma mahukumta kuma za a ɗauki mataki furke a tsaye da shi saboda mun gane da can bukan mu ya kamata a ce mun kawo tan gudunmawa shi sa mahukumta sun kace ya kamata a haura wannan komiti ko ta ina ko wani karce ya kamata a haura shi kuma alhamdulillah wannan abun an kaddamar da shi an haura su kuma mun bada abokanmu wanda sun nuna suna iya abokai da dama kowane sun shiga kuma in Allah yarda au niveau du commissariat ba haka ne kira zubai za su yi wannan aiki ba za a kira su za a kwatanta musu abinda aikin su abinda matsayin su furke kada a rika samun matsala abu na uku shine in ba ku manta ba hukuma ta Union European wanda ake cewa majalisa ta Union European kwanan ba ta wasu babatu ta wata cika gaba da cewa za su shiga sun shiga ma cikin harkoki abinda shahi na Niger wanda shahi harka ta tahiya ta iko na Niger su yi katsalanda cikin harkokin namu to shi mun kai to kuma yau mun ka wanda wannan dama mun ka musu Allah wadai da wannan abu saboda Niger kidda sun kasin ta da yanzu ba ita ba Niger yanzu ɗan ɗiyanta ne kama mata kan maza su ne za su magana a kanta su ne za su yi jagoranci duk abin da shahi Niger mai ba wasu ƙasashe waje ba za su zo su ce muna kaza za mu yi ko kaza ba za mu yi ba to shine gabaki ɗaya makasu da yau haɗuwar mu wannan taro kuma ga ɗalibai su yi sun kai cincirundu sun ka cika wannan wurin na tribune official. Idan mun shi a jihar da magarami inda dangance da gangamin nan da ofishin ministar ke kula da sha'anin ilimi ta kaddamar na wato mako ɗaya makaranta ɗaya akan haka ne a jihar da magaram administrator delege na jihar da magaram Alhaji Isuhu Mamman ya jagoranci gudanar da wannan babban taro a cikin makarantu na wato fuskar jihar da magaram wannan kuma domin gani yadda ake tafiyar da sha'anin ilimi musamman ma zuwa ga ɗalibai ƙanana don yaƙi da jahilci. Abokan aikin mu na jihar da magaram Hajiya Hadizatu Yakuba na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A cikin tsarin nan da aka kirkiro a bangaren makarantun boko na mako guda makaranta guda, wakilcaccen hukuma na da'irar birnin da magaran Alhaji Isu Mamma a cikin nashi tsari ya kasance a makarantar firamare ta Share Zamna ta 7 domin halartar bikin daga tuta ta ƙasa da ake ce ma Monte de Couleur a turanci. Wannan ko don ƙara ƙarfafa tarbiyya da kuma inganta ƙa'idodin zama ɗan ƙasa na gari a tsakankanin ɗalibai sannan da gani da ido irin aikace-aikace da gyare-gyare da meri ta yi a yayin da wasu azuzuwa suka fuskanci wasu matsaloli har da ma wato harabar makarantar da ke samun matsala a lokacin damana ga ma abin da wakilcaccen hukuma Alhaji Isu Mamman ke bayyanawa. Tare da yara mun kai hau da darafu wannan iko da ya zo tun da ya zo ya kawo sauyi bisa ga harkar son ƙasa a sama yara son ƙasa cikin zuciyoyinsu su tashi da wannan Allah ya kawo muna sa'a ta mai da ƙasa bisa ga
bisa ga hanyar ta wadda take. Don ko ina muku godiya, ina ƙara muku ƙarfin gwiwa da wannan abu da ake na a sama yara son ƙasa. A zo kamin su shekara sai sun monte da rafo. Mai yanzu yara sun tayi da shi sun sani, har wanda ba su yi da kwai ba sun iya imana sunan. Kenan a jinjina ma wannan shugaban ƙasa da wannan minister da ta kawo wannan tsari na mako duka a ta yi lakwal guda. Allah shi mata albarka, Allah shi sa wannan abu da ta yi ko ina aitin shi ko ina. Daga nasu waje a cikin jawabin da suka yi hukumomi na ilimi a fuskar shahar da magaram da dai sauransu. Da sunan ministan ilimi ta ƙasa Dr. Elizabeth Sherif da sunan darakta na shaha a ɓangaren ilimi Idi Adamu da sunan magabatan ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Chani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen sun kai safifiyar godiyarsu ga wakilcaccen hukuma game da ƙoƙari da kuma kamawar da yake ma wato makarantun boko na birnin da magaram. Mustapha Adam shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta iyayen yara na da'ira ta 4 ga abin da yake cewa. Wannan aiki da aka yi mahukunta namu na gida suka zo suka diba suka ɓannar da aka yi kai tsaye aka ɗauki mataki gyara wannan kalasoshi wajen 3 sun shiga mawacin hali aka gyara su aka musu fanti. Bayan haka nan wurin ruwa yake ɗauka kamar mi damana in ta zo sai a kusan wata 2 ba shiga karatu ba. Nan ku deja cikin tan scholar an yi babban asara. Allah da ikon shi an gyara kalasoshi an yi ciko. Mu godiya muke Allah saka da alheri tunda dai an kawo talakwalci wannan dai mu dai ba mu iya cewa komi ikon na Allah karfafa shi. Taron ya kammala da ziyarce-ziyarce musamman ma a waɗannan azuzuwa guda 3 da ke makarantar share ta 7 da suka samu doguwar kwaskwarima sannan kuma da yin galgadi ga yara ɗalibai 'yan CM2 da za su yi jarrabawa a bana a ɓangaren wato makarantar share zamna ta 4 sannan a ƙarshe da kai ziyara a hukumar ilimi domin gani da ido halin da ma'aikatan ke ciki. A ranar yau ina ne wata kungiya ta matasa a nan babban birnin Yamai mai suna da Mouvement de Jeunes tattalin arzikin ƙasa suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda a cikinsa ne suka fitar da sanarwar da ta jibanci ne tir da Allah wadda kan nuhin na 'yan majalisu na tarayyar turai da ma wato yin tir da Allah wadda kan bakar aniyar wato shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron da ke da zama tamkar kan wa'uwar gami wajen tayar da hargitsi a cikin kasashen yankin Afirka musamman a wannan kasa ta ta Niger. Matasan sun ce sun gargadi kuma kasar Faransa cewa idan ma ya manta uwar iya aibata manta ba yana da kyau kasar Faransa ta san da cewa kasar Niger na daga cikin waɗanda suka kama musu kan yaƙi na wato na duniya na farko musamman ma wato mazajen daga na wannan kasa ta ta Niger suka yi komi domin ganin cewa an wanzar da zaman lafiya a waɗannan yankunan a kamar yadda ɗaya daga cikin su ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai. Da farko muna masu miƙa gaisuwanmu ga duka wanda ya halarci wannan zama da ƙungiya tamu mai suna Mouvement de Jeunes tattalin arzikin ƙasa ta yi a yau 4 ga watan 4 shekara ta 2026. Sannan muna masu tunatar da shugaban ƙasa na Faransa wato Emmanuel Macron da ƙungiyar Union European dangance da maganar su ta a saki tsohon shugaban ƙasa Niger Mohamed Bazoum. Su tuna shekarun baya da suka wuce tsakanin shekara 1941 kuma da 1945 lokacin yakin duniya dubannin 'yan kasar Niger ne aka gayyata domin yaƙi kafada da kafada don su samu Faransa kwanciyar hankali da 'yancin kanta. A cikin makarraban yakin akwai kafta Damba mai nasara inda ya samu lambar yabo ɗaya bayan ɗaya har 17 a shekara ta 1957 kuma colonel ne shi a cikin hafsoshin sojojin Niger. Muna masu ƙara jaddada ma Emmanuel Macron da ƙungiyar Union European cewa da ƙasar mu Niger daidai take da duka sarwan ƙasashen duniya. Babu wani umarni ko kuma wani bumbunkari da muke tsoro su fita cikin duka wani tsurku da sa ido a cikin harkokin gudanar da ƙasarmu ta Niger. Daga ƙarshe muna masu kira ga Emmanuel Macron da ƙungiyar Union European su dawo cikin taitayinsu. Allah ya tsare Niger, Allah ya tsare IS.
to madalla masu kalam da sauraron mu gaba daya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau ina asabar sai kun gobe lahadi da yarda Allah baro arzika zai zo dauke da wasu labarai full amma a hali yanzu a madadin Ari Adam da ke kan gidigam shine ya sada ne da ku Hajja Zulaha Sidi ta maske ta hada hotunan ni kuma na shirya kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Shaibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya kara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta mu ta Niger daga nan Tele Sahel Asuba ta gari assalamu alaikum